alal haƙiƙa a gaskiya abinda Sadiya Haruna da Tima Makamashi suka yi ya min daidai ba don komai ba kuwa a kowa addinin musulunci aka ce idan aka kama ɓarawo wannan faɗa Allah ne a yanke mai a guntule mai hannu a cikin bainar jama'a abu ɗaya ne ko wanda suka yi wanda ban ji daɗi ba duka yawwa amma dai kama tan da aka yi aka mata bidiyo aka nuna ta idan duniya domin su gani yayi min daidai saboda kuwa duk mutumin da zaka aje kuɗi ka yarda da shi ya zo cikin gidanka ka bashi ci ka bashi sha da ƙarshe ya ɗauke ma kuɗi to kaga zai iya kashe ka zai iya ma zina ma da 'ya'yanka ko kuma ya ma wani abin da ma baka taɓa tunani ba saboda na farko dai wannan kuɗin da ta ɗauka ba ta sani ba kuɗin ajiya aka bata na mai gidanta ne a'a na kamfanin su ne aka bata ajiya akan cewa in ta tafi aiki gobe ta mai da kuɗi kin ga kuɗi ranku ba kuna nan kuna ba kun ko hala to kaga abin da ba ruwanka in ka gana yi sa ido ka kalla aka ce faɗan da ba ruwanka sa ido ko ka kalla ya kima da daɗi amma nayi magana akwai da suke ta zuwa suna zagi suna waye to yanzu kan kun gama bata kanku lokaci Sadiya Haruna ga tana da ita ta Annabi suna jin daɗin su Haruna Cizo gani na zauna ina jin daɗi na zan tafi aiki ko kuna nan kuna baccin rashin zuciya ƴan kutumar uba shegu ba aikin yi to ba aiki ba dole ku zauna kuna ta zagin mutane a social media ba ku da aikin yi mata kawai iyaye kun bar mata kawai sun samu sake suna ta iskanci suna abin da suka ga dama haba da Allah akwai wata tsinaniya ma mai nonon ta daya wai Cizo kai da ganin ka ba musulmin kirki bane ba to ai ubaiki musulmin kirki ne tun daga shi ne ya baki kina ta karuwanci a gari kina ta tafiya zindar kina tafiya nonon ki yana wari shegiyar tsinaniya matsiyaciya to ga dai Sadiya Haruna nan da ita ta Annabi sun shirya dan haka duk me ba kan shi wahala sai ya je ta ba kansa wahala